قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أمنا عائشة ما ترى النبي تاتي خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض أسفاره من بتا تارد النبي أو نساتي نتفيت في أنسا حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع إتدر لي muna kan hanyar dawowa mun kasance a wani fili wanda ba duwatsu ko mun kasance a wani wuri da ake kira zatul jai tace in qata itdulli sai wani abun wuya na ya tsinke ya bata fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala iltimasi sai manzo Allah yace ayi sansani a yada zango sai an nemo wa ummu Aisha abun wuyanta wa qama an-nas ma'ahu mutane kowa ya sansani saboda me abun wuyan na Aisha ta zo na addini da ta yoge da bude yansin mata ba yanzu in wani sarki ne in wani mai da isa ne ba sai ka tafi ba ina ruwa da abun wuyanta ko kana da kuɗin da zaka sai mata wani kila ranta ya kwallafa akan wannan ya fi wani sabo da zaka sai mata da ka sai manzo Allah ya kare mutane dinka ya kare atifa din da ya tsaya tare da sallallahu alaihi wasallam walaitu ala ma'in wa laysa ma'ahum ba Aisha tace ruwan da ke tare da matafiya gaba ɗaya ya kare inda aka yada sansani ko babu ruwa a wajen fatan nasu ila Abi Bakar as-Siddiq sai mutane suka zo wajen sayyidina Abu Bakar fa kalu suka ce ala tara ma sana'at Aisha baka ganin abinda ummu Aisha ta yi aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bin nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma haka kawai ta tsayar da annabi da sauran mutane ba ruwa tare da su kuma a wajen ba ruwa yanka ta fitin sai ya tafa wato kaga masu zuga kenan sun je sun zuga yanzu kana gana abin da yanka sai su tsare annabin Allah a wurin da babu ruwa ba komai da sauransu yanzu ya dace kenan فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم واضع رأسه على فخذه sai ga sai Abu Bakar ya shigo gidan ko sallama bai ba ko da ke ba gida bane an yada zango ne ka yi cewa ya shigo wurin farko ya shigo bukka din idan ya zanto an yi irin tanti din nan karami sai ya shigo ko ma neman izini bai ba tace a lokacin ko manzon Allah ya dora kansa akan cinyata yana bacci sallallahu alaihi wasallam ya dauki kansa ya dora akan cinyata yana barci sallallahu alaihi wasallam فقال ده أبو بكر يقول سيتي حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء yanzu ke kika zo kika tsare annabi a wurin da babu ruwa kika tsare mutane ba ruwa a wurin yanzu kin kyauta kenan yana mata fada ibnu hajar ce wannan ya nuna halaccin uba ya shiga gidan yarsa ko da bai nemi izini ba sai da abu da zuwa ne izini kuma ya nuna halaccin yarinya idan tana gidan aure a wajen ubanta ya halatta ya je mata fada ya je har gidan ba sai ce a kira mun ita ba a sai kawai ta ganci ya je dan yi mata fada ta wani abin da yake ganin bai dace ba fa atabani abubakar tace sai na abubakar kan ya zarge ni zarge mai yawa wa qala ma sha Allah an yakula ya fada abin da Allah ya zo ya fada ba zai yake towa gaba ɗaya ba wa ja'ala yad'ununi bi yadihi fi khasrati har ma yana duka na da jinkin hannunsa a kuguna yana duka na haka kiki da tsare annabi a wurin da babu ruwa yace bai gushe bai na bai ce wala yamna'u min at-taharruk ba abin da ya hana in yi motsi illa makanu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakati sai manzo Allah yana kwanta akan cikin ya zan yi motsi in farkar da shi daga bacci a ce mata arziki mijinta ya samu hutu yana barci ba ta tayar da hayaniya a gidan daji ka san ko wata sababin wallahi ka fara barci ma sai ta tashi ka cikin dare ha kawai zaka baka wani labarin da ba fa na gaske bane ba ko ta faɗa ma wata matsala daga dan barcin kuma sai dai garin Allah ya waye amma ka ga matan arziki babanta na dukanta yana zunguranta tana jin zafi amma ba ta son ta yi motsi dan kasa farkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha Abu Bakar ya gama abin da zai yi tafi manzo Allah ya kwanta ya barci gari ya waye manzo Allah ya waye gari ala gairi ma in babu ruwa fa anzalallahu ayatat tayammum sai Allah ya saukar da ayat tayammama ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum daga yau ya zamu kira ta ayatu tayammum saboda wannan hadisin da ke cikin sahih bukhari bayan ayat ta sauka fa kana usayd bin hudayr sai usayd bin hudayr yace ma hiya bi awwali barakatikum ya ala abubakar wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya zurriyar gidan abubakar
qalat tati fa ba'athna al-ba'ira an gaji da nema ba a sami abun wuyan ba shikenan sai aka tayar da rakumin da zai dauke ta allazi kuntu fihi alaihi wanda da mace nake hawa fa izal iqdu ta'ata sai ga abun wuyan ake yana karkashin rakumin aka yi ta nema can cikin daji aka sha wahala har aka kwana a wajen ashe abun wuyan yana karkashin rakumin to kuma wannan dalilin ne bisa ga cewa annabawa ba su san gaibu ba da annabi ya san gaibu sai ce mutane ku tafi nema bayan ga abu karkashin rakumin ga kuma hadisin cikin bukari annabawa ba sa sanin gaibu sai abinda Allah ya sanar shi su abinda Allah ya sanar da su sai su sani wanda bai sanar da su ba za su iya sani ba su da karin kansu fa in zal ikdu ta mahallu shahid dai anan gurin wannan hadisi ya nuna ayar ana kiranta da suna ayatul tayammum sannan ko bugu da kari wato wannan ya nuna falalar sahabbai da matsayinsu domin Usaid bin Hudayr da Aisha ta zanto abin da ya faru gare ta shine sanadin saukar wannan aya sai zo ya tata yi shi mata albarka wannan ba shine albarkar ku ba karan farko abin faru gare ki Allah ya saukar da aya saboda ki ma'ana sai wannan ya nuna halin musulmi in dan uwanka ya samu ta falala akan ka hasara zaka yi masa ko zaka sa masa albarka ma'ana zaka sa masa albarka ba zaka yi masa hasara ba zaka yi masa gashi ba magana akan wannan aya da bayanin da ke cikin ta abu ne wanda yake mai tsawo dan haka mu kyale shi a haka gobe idan Allah ya kai mu sai mu sake dorawa akan ta dan warware waɗansu matsalolin da ke ciki abinda muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada